Kana son aure? Lefe ne matsala ta. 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 To ya ake ciki? To baka san wani abu ba. Almishirin ka goro, ba ni ruwa dai. Bai ruwa. Ai wato ko? Kai haba. Ai. Ba karɓi kuɗin ruwan ba. Kana son aure lafiya? Ka haɗa mun kayan aure komai kasa biyu. Ya zo kenan. A ina kai baka ji labari ba? Ai nan dan batta aka ce kowace hanya kake so akwati ɗaya zaka haɗa kawai an baka ita. Mai sauri ka haɗa mun. Kana son aure mutumi na. Ha? Lafiya ku kuma ba? Kamar ya. Lefe za ka yi mana.